Alex Production. Ana wurin kauna mun zo don taya murna, Badi'a ce yan lele yau kin zama amarya. Ana auren kauna mun zo don taya murna, Badi'a ce yar lele yau kin zama amarya. Allah zan sa farko kafin in daga murya, daɗe ni basira don baitin kar a ji kunya. Dubu na salatin ka kun abba gargayya, wannan ba shi da tamta don saka gyaran tafiya. Kaga an jere sai ɗaki na amare, akan saka kyauraye kafin kaga an tare. Ana fesa turare kamshi kuwa har zaure, sai kaji ayyirri an buɗa ta amare. Ana auren kauna mun zo don taya murna, Badi'a ce yar lele yau kin zama amarya. Ga amaryan nan sannan kuma ga ango, maganar kamshi aka yi babu batun mai jego. Muje zance na gaba da sanyi in tuna bargo, ni ma dai burina bai wuce in zama ango. Ya ci yan lele Abdul ya zama naki, Shi ne zaɓinki da shi kwashi aka baki. zaman aure haƙuri ne a ciki shi zaki. Ki zamto mai ladabi gun abban 'ya'yanki. Abdullahi sarki kuma mai masarauta, A fadar taka ka aje matarka ta huta. Badi'a tiga ta gare ka hankali sai ya kwanta. In ka cire manya to kai ne gaganta. Na tashi akan kure mai yin gashi, Dukan wani sashi mukan bi mu samo tushe. zance wai sai su da mu kuma muna kure su dar. Batun usuli kenan gatan waina tanda. Ana auren kauna mun zo don taya murna, Badi'a ce yar lele yau kin zama amarya. Kanku duk dangi na amarya, da wa'inda suke zaune har ma mai taya murna. Hajiya babba rabi ya ja kwananki, kaka ta amarya dambi na gaishe ki. Hajiya wa zan kira bayanki, uwa ta amarya to ke ma gaishe ki.